Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To kamar dai yadda aka saba, a yau ma na kawo mana wani sabon bidiyo na yanda za mu amfana da ni da ku gabaki ɗaya a cikin wannan bidiyo insha Allah. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. To kamar dai yadda kuke gani, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon namu. Wannan ita ce asalin fuskar website ɗin nan. To Mindviewers website ne dai da aka ƙirƙire shi a kwanan baya da ya wuce, domin website ne wanda bai jima da ƙirƙira ba. Kuma shi wannan website ɗin zai baka damar samun kuɗi da kuma damar yin wasu tallace-tallace naka, ko irin su YouTube channel ɗinka, website da dai sauransu. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je gurin da za mu buɗe account, ma'ana dai mu yi rijista da wannan website ɗin na Mindviewers. Za ka ga wurin da na yi alama da koren fenti. Bari in nuna ma shi da shuɗin aro, yawwa. To da zarar ka shiga wannan wurin, za su nuna ma fuska kamar haka. To ga shi nan da ƙarin bayanai da dai sauransu. Su yanda za a yi ka yi task ka samu kuɗin, da referring ma ka samu kuɗi, da ma yanda za a yi ka samu kuɗin. Duk dai ga shi nan da dai sauran ƙarin bayanai. So bari mu shiga login, saboda yanzu muna kan hanyar yin rijista ne. To yanzu bayan mun shiga login, zai nuna mana fuska kamar haka. A nan za ka yi login idan already kana da account kenan. So idan kuma ba ka da account, sai ka shiga sign up for free ɗin nan. Za ka shiga create account. Ga shi nan shi ma na ɗan zagaye duk da na san insha Allah kowa ya gani. Idan ka shiga create account zai ɗan yi loading haka, saboda muna da matsalar network. To ga shi nan a nan ne za ka sa dukkanin wani bayananka da dai sauransu. Sannan kuma idan ka zo yi, za ka zaɓi ƙasarka ne. Sannan kuma ka tabbata Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi yana kan waya, saboda ta kan Gmail suke turowa verification code, ba ta layin waya ba. Su ba ruwansu da number waya. To ga shi nan za ka sa sunanka, sunan babanka, sunan ƙasarka, kai mace ne ko namiji. Sai ka zaɓi username ɗinka, sai ka sa Gmail ɗinka. So bayan ka gama dukkanin wannan, idan ka zo sign up ɗin ma in dai ba ka sa Gmail ɗin ba na verification code ba zai yi ba. Sai ka tafi Gmail ɗinka. Idan ka je ka yi refresh, ka ga nan mindviewers.com sun turo email verification code. To sai ka shiga ciki ka buɗe shi, sai ka yi copy ɗin verification code ɗin da aka turo ma, sai ka zo nan ka yi pasting ɗinsa. Da zarar ka in kana sign up for free, zai buɗe ma fuskar website ɗin. Ga shi nan kamar yadda muka gani. To za ka na samun labarai kala-kala. To a wannan labaran za ka yi comment, ka yi like, kai ma in ka ga dama ka yi naka. Sannan kuma za ka ga gurin da aka rubuta su paid tax. To a nan ne dai duk za ka yi yanda za a yi ka samu kuɗin da dai sauran ƙarin bayani. Sannan na ajiye links ɗin wannan website ɗin a description. Idan da mai sha'awar yin wannan aiki, ko kuma in ce wannan platform ɗin, sai ya shiga. Amma ni ina mai ba ku shawara ku yi wannan platform ɗin saboda sabo ne. Shi kuma sabon platform dama ana samun alheri a ƙasansa. Dan yanzu gaskiya ba wani platform da yake yawo a social media wanda ya wuce Mindviewers. Saboda shi ba sai ka siya wani kwafan code ba, ba sai ka sa kuɗi ba. Shi kyauta ne, kuma in dai ka shiga cikin wannan platform ɗin, za ka samu alheri sosai. Saboda har yanzu ana nan ana cire kuɗi a wannan website ɗin. Ana amfana da shi sosai. Ga shi nan za ka ma zaɓi a naira za a biya ka, ko a dollar, ko a euro, ko a bitcoin, ko a ethereum. Sai dai wanda ka zaɓa. To mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ƙarshen bidiyon namu kenan, mun gode.